nafila da kan domera ke mon nan leba mo yemre ah ko be dare bor ka gabe wa sor be balla be mon na wa we lima no ba bor e bom wala be betu fu be we jeng be gana wan chefo gana wan chefo ki ka bor ka nya mor so be awa ya nyara ne mbuya on mon ba hebe mon mon wa jeno ga ya ke mon na yo nya mor kan kalima to sahada anna kalima to sahada bon boji on na nya mor kan lima no ba ke Bimbo. I want to know how I did do Imanaku. Oh, what? If not, Naviana has our name. I shouldn't do Imanaku. I can live on about Bada. Oh, what? I'm Roger. Why a Banaku live on about Bada? Yeah, when I know the other. Akulu. La, I did not. I want to know what I got Gabby. La, I love about the man. Mika kucing bea ko honya pare bea yan nara wana jilli ba ko mo ngombur kamir on ala ga nabi yawa sawo nyata na ala wata ambur ga ga mon nabi yawa na sawo biliar nyo ka amar ke ge e subairi aw na kalimatu sahada ba hikana kana hikam makaran biya na on na la ilaha illa allah hiya na kana hikam makaran yebere bronta na na de na kwa akwa wa wa na bonno ba nabi yawa mon nabi yawa mon mutan tashim And now, my governor, I lie, I lie, I'm Koroba. I'm no governor, I remember, and no remember. I'm way even Sibishiba, I'm Dama. Look at our lies in Dalo, and we are Badama. I'm motion me now. Even I get a hip quiet, I have. Ever, and I feel I don't know, don't know. No, she will be quiet, I have. No, me higher. The young me higher, my man, I won't catch you now. Me anemara da ma ha la ila ila me tawdi awe ka da ma lobe jana sadan wallahi kuma min dinin na kamun shi miki adan tawya akana da baki in bar kuma da Allahu akbar eh an ta na da duran gonna muran daga da duri adan ta e yalla ni ya ha hon burbura kuma eh wajin da rawana kuti kuti ko lar bu jere ta awo shen ko kata o bi se me bala o kan yuka o rutuma ya ne bi an uta na ne kwa harobo na a ne bi an aga na na dan musan bure wo shi duka to o wumbu shi o kuma ne bi an ke wi bi se me na aka ma ko ta harobo na waran kan kuma yi an kuma yi ba harobo a haya mo ke men in ya da baka ne yan da baka ya ka ne na da mana hada ila ila ma kan baka na ne bi sura jana a mora mo ban na hin sa ko ban ban yan kan ba billahi wa rahmat jabre Oh, come on. Me ya flera lo le. Ah, Bilal mo na. Ah, Amara mo subar mu kata kan ko mabo. Oh, come on. Corona ni ko yin yar na ba chidda. Awo ni shanyo. Eh? Da ku sire mu tan jiran. Ah, ah e mo na tuntun. Boy bu ke ba shabe. Ah, mo ko be nyin na ku shwada. Ah, lo le ku sire ah qurratu ayuni bira. Mo hi nyo ma bara. Mo mo me nyo ma bara. Wa samara tu fuadi mu hir yo mara ki bida sha mu menenna o kuma iya jira haya anna la kebna kebe ya da wakan kan kai ka da da sana asha biya kama kun na busuna da sha we be menen kebna ta tsaya ga sore yake na ne lo bi jira kama ne mu baya da ban yi kan yi bikin min tiya ka anna ya bra da man la ilaha illa allah wa hira na mu ya fara ba hir ka ko tiki o kuma mar ya gargara no Nabiyawa Bilal la. Na. Kam Zubair kaya ga su harwa ya daga. Kaya da gwa mun ya gwa ta be. Ka la ilaha illallah hiya. Dan na ya dan mana a makaran mai ya ba ke. Bilal ku ya jikero won kina jura be illa nan ga su ke gobe. A to ya wannan mani kuma rabta ya boya. Ala ilaha illallah Muhammadan rasulullah. Ku rubun daga ga su jawo ya daga anyo. Sinta, dai Zubair jebre. Nun borong na hor na bo se taro na. Ya, nun na be wo ko ya. Ya se setana ya. Oh, kubar. Ki wo ro ro. Ko yar ma ba be ni ya. Ko lo tara she na bo ti ya ba za ko ba ngo ta. Angara. Be ni se tare bi ni le shi ko. Nke abu kan no kan anadon. Usama nga ba. Haya kwa suru kumbetan da. Na wale ba ya mun ga mimiti da won kwai na awon lima no ba gwa masa kabur kaga kuma na nya wa man nan a shiwa kunya na ruku an mi sabur wala kar ne bi an wa awon kombro awon le ka bi qatibur raham ka tur ka mun no dai wo yo tur mo ba yin ne bi ma awon le ka bi yire bar sara na
Wakawa on leba sumai. Na. Aleba tamai. Na. Awon leba tamai. Na. Awon leba chesomai. Tallahi an ya don min kunombo abasun argan. Jawre! La kaban na. Ha? Ahiyam babe. A kulwa le dai. Ba sha nyo wa op tambe. Na. An faye an tana ben kan danju ro ka karfu la. Na. Shaka mataro. Na. Yema. Ah. Tallahi. Kira kare biya shugaban mun daro ina baka ka sara daro wa inna buru bin mun ka kan boso daro oke kare ku zira mar haro nan lihi du busa mai ka ban kroma wallahi ke ga basai na shau yare amun nan lima no ba bore mai bakare ka anna kare ku zira hobare karo hanye ai gwa ku zira hobare ka ai ha adam ko sana yara aga den sunna ai aho wonya na ai even na gambre ge gana ma i ge bo yin mun zokun na shin zo sana to sana nya hono shin kuma tara watara nya tan buro bara na gebre usuma na ba ba awa ka kun ba be waka ri ya kuma waka to sunna ananya mbele be cha waka kan limano ba ke usu dara ma kan ba ke ah na wa kuna nyira wa ye wallahi ya tuntun kan wakar su ru kare kana nya kuna mun na ne bedo na usha kare ana fergara ba ma be usha kare amma ngaba ni ngar ka nya kun da won no be ben le da na fergara ba o wa kubar usha mi ngara ba a wa da ba a wa shin ma ba ka na wa shin mun na na bisara be na antule wa bara komersa ro rejili mure ki ho be hen be ahe mo shi ti shi la kwa ye be ma ba kare billahi e be sira gulu Ashi ku ka me kanyor maho. Na, unanyor ka. La wallahi mushi tiro harami ku tiro su rakago be ni mo waka. Engai bi ne woshi ne shi. Na. Ki wa ya ki he, i woshi ne bitu. Ah, ku ma. Enno koma na ran tara woshi muar bure, a woshi tiro hara. Na. Ma fas. Ya ba ma shi so so borbo. Ba. Ya mara. Ba asurun ba be. Gwa ka na biro Islam an na sura. Ana ira. Wallahi kana ki so roke. Ya ga mikro na manga ko bi ru ma wani mikro ko ma dawo anna kallahi ya wa zan ko anna ya wa zan yin tin min an yin ta ba ta ma odara mun na sariya na hin kabe ya wa zan yin tin tembe ta ma karo shada do ka fo jin dabe ya wa zan yin tin tin ba akanya ya bre ya manna amma ta mun wata wutu ya ko yo na ta ru annu Allah ya wala na wadda boje bila utama yin takara ma da ba ta ci ba kai bila na yebre makaji da kuma me ga ha ko so manga ba me gore ya ci da soma ha bila ya wala ngwa da mun tin ka ba haro yebre yin tin ba ne bitum ngi amu leru ne yara kan da marke ki wuce ta kor ba ke eh yara kan da marke ki wuce ta hoyo ke wa kuma yara kan da marke ki wuce ta dabir ke na yara kan da marke ki go nyin nyoro ba tai na yara kan da marke ki ebe go ala ni anyo no mirwe na jere da wa in na ile da aya kuma ngwa ka tubura ba mballande ana ga nshi ba manga ba bele ku bugo ata a wa do yere ba do kore be awa emi ni mbudere lere mbo na kare be dunya ona yere ba do kore na tallahi awa emi na no yikara wa haru wo dunya na ila wo ngi ba chen o shi na na yira wa ma haru wo chen na awa na yira gwa kun le ba kuma haru ro wa ma wa halle do anon do Masala, give it to me like that. Now, I'm a bank. I have got it. Well, not literally. What's the man about? Hey, one night on the cow and you're about to correct. I'm a cow, you're about to correct. I'm a woman, none here. I want no bank. I didn't come. I'm a young man. I will hear you the song. You're a rock. Yabamara bo awozuru mu ngoku miya ba horo wo wallahi awobota ka o yira barka ona don kore be atu no bro he nyo ya kebre ka o yira ba barse ra sobe atu ni chi chi kamboro ma ya ro na ba dero ko ni da yira ba ne zakare da kan ko ka bo amwe ya yanu bro nabiya ba hadisa no ya am sibaka ra manga ba kwai na awi bi here you are the shire mino mu mino
azibaka la nama ngaba anna kwa ayo. Oh, kubar! Mebi mwumin ki uti ya kisidee mwumin anyan nama bi. Anna! Seri ya bora. Ayy! Mena atawara unwanyana rumbura nashi. Nga, mwaka. Mwuyi kontanka. Anna! Unwanyana rumbura nashi. Umwana kura nda wuko, boga ayko kundi mba oda. Nga! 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 Masala mun musamma ngaba mu ya kula jato aka kun ba be ayira ba dokre awai hinno ga son kono so o kumar ayira ba dokre na aya kan ya en tanyin ta herawo ma na jeba mara anna an ni islam ro ban go mun mo me kun islam ro yin mata su kuma ya na ese ba ya ran da islam ba ku do do kada mi hi lowo ma o kuma o bi do enna ko jage enna ko son soro wuge anna enna ko sam sara bage ye den munnan de na wona yaada no usa wona yaana adanna usa ma ngaba bon a yira ba da kurene awa shetana me ya tangare le ku yira ba da kurene taw gudu kwai billahi shetana be dola kan min biya amiba yin yara kuraya awa harbo min tuma wa harbo min tuma Amira famra wanna kabre ta iblisa ki Allahu kawa bo sokombe na mure amunwa usiwa ba iblisa ro mba bo wa antan kufan Allahu mala awko na ba islam ro kwa na ba ayira ba dokore awe miya ba njinta awe barka darawo hon yan naso ba ayawo geru henyo tallahi Ma wahidun dima jom enja ba mahar.
I've been telling.